My bro, da Allah zan ɗan tambaye ka ne, ina ne ake sayar da kayan gwangwan? Ka ce mene kayan gwangwan? Oke, wancan hanyar zaka bi zaka miƙe sabbal, kakka sha kwana kuma kakka duba ko ina. Wannan hanya in ka miƙe ta sambal za ta kai ka wajen wani mai mashin. Kaji kuma ba wajen mai mashin ɗin bane, zaka ƙara shan wata kwanar da zaka tarar da masu sai da ƙosai da fanke. To kakka bi ta wannan hanya, sai ka bi hanyar hagu. Zaka miƙe zaka ga wani gida mai bugun kwano jajjajajja. To ka ƙara shan wata kwana. Bayan ka sha kwana zaka tarar da masu kaba-kaba a wajen, masu kai mutane anguwa. To kakka bi kuma wannan, sai ka shiga wani lungu. Da ta nan zaka miƙe sabbal kuma kakka ƙara shan wata kwana, sai wajen wani gida mai bugun kwano mai baki-baki. Idan ka wuce gidan nan mai bugun kwano baki-baki, to kakka bi wannan hanyar, ka bi hanyar dama. Ita ce za ta kai ka har wajen da kake buƙata, wajen bugun kwano. Kai gaskiya ban gane wannan kwatancen da kamun ba. Kaman mahaukaci, wannan ko cikin mahaukacin criminal ne number one.